Jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a gidan talabijin ɗinmu na Kan Tudu TV. Kada dai ku manta a koda yaushe ku dinga danna subscribe kana kuma kuna latsa ƙararrawar sanarwa ga baki wanda suka shigo tashar Kan Tudu TV. Haka da kuma suna jin daɗin katattun shirye-shiryen mu kuma su danna subscribe kuma ba su latsa ƙararrawar sanarwa ba. A yau babban kifin namu ya kama muku wato shahararren jarumi Adam A Zango. Idan muka hangi sai da sa jarumin ta shafin Instagram ta wallafa hoton shi da take cewa amin ya Allah, Allah ya amsa baban marayu, Allah ubangiji ya biya ka da duk bukatunka na duniya, haka zalika baka ikon ci gaba da taimakawa al'umma kamar yadda kake yi. Baban marayu uban marayu, wato sarki Adam A Zango, Prince Zango mamallakin kamfanin Prince Zango Production, haka zalika kuma makusanci kuma amini ga ita Saida Sadiya Haruna, wato Sadiya Haruna ta shafin Instagram, wanda a baya muka samu rikicinta da Isa A Isa da kuma sauran jaruman masana'antar Kano da dama, sai kuma gashi yanzu takan wallafa hotunan jarumi Adam A Zango tana mai fatan alkhairi da kuma godiya a gare shi, wanda ba mun kawo muku labarin ta wallafa hotonta da tare da jarumi Adam A Zango. Haka zaka muke tambaya kan cewa to shin me ya faru, haka zalika kuma me ya kai jaruma sai da salon gidan Adam A Zango, ko kuma dai menene Allah ubangiji ya tabbatar da alkhairi a wannan al'amari. Adam A Zango Allah ya biya ka ya kuma ƙara tabbatar da alkhairi a bisa taimakon da kake wa al'umma a koda yaushe. Wannan hoton da ka dauka a Saudi, haka zalika kuma an wallafa shi ana ta ma godiya tun abubuwan da suka faru a baya na taimaka marayu da kuma abin da kake a masana'antar Kannywood da ma kuma wajen ta baki daya da taimaka matasan mawaka a masana'antar. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. Kan Tudu TV ta ku ce a koda yaushe, ga baki ne suka shigo tashar Kan Tudu TV ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. Kan Tudu TV ta ku ce a bar alfaharinku a koda yaushe.